Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka. ‘Yan uwa, a bidiyon mu na yau za mu yi bayani ne akan yadda za ka kalla wani bidiyo da kuma kai wani abu daban a lokaci ɗaya, kamar chatting, buga game, kai ko ma mene. Kamar dai yadda kuka sani, a baya mun taɓa kawo muku irin wannan bidiyon, amma wannan ya ɗan sha bamban da na bayan, domin na baya nan iya YouTube bidiyo ne kawai, to wannan kuma kowane bidiyo in akwai a galerin ka to za ka yi playing kuma ka yi wani abu daban a lokaci ɗaya. And then wannan application ne zai nuna mana ba iya wannan abun kaɗai yake yi ba, domin za ka yi downloading na wani abu ko ka kalla wani YouTube bidiyo a ciki ba tare da ka buɗe application na YouTube ba. Ba tare da na cika muku baki ba, kawai mu je in fara bidiyon mu. Amma don Allah ‘yan uwa, kamar dai yadda muka saba, kafin mu fara, in kai sabo ne ko in ka manta ba ka danna mana subscribe ba, dan taimaka ka danna mana shi. Mun gode. Yauwa ‘yan uwa, kamar dai yadda muka sani, za mu shiga Play Store ne mu dauko wannan application ne. Amma kar ku damu, zan ajiye muku link nashi a description, ta yadda kun danna zai kai ku straight kan application ɗin. Bayan kun dauko sai ku zo ku danna open haka. Bayan kun buɗe application ɗin, sai ku dan jira kaɗan, sai wannan fuskar ne zai nuna muku, sai kawai ku danna allow. Bayan kun danna allow sai ku sake dan jira kaɗan. Bayan kun jira, wannan fuskar ne zai nuna muku. Kawai a can sama za ku ga an danna skip, ku je ku danna a kai. Bayan kun danna skip, to a nan ne zai nuna muku dukkan videos da ke kan wayoyinku. Amma kafin mu je nuna muku yadda za ku kalla kuma ku yi kallo wani bidiyo daban, da fari an je nuna muku yadda za ku kalla wani YouTube bidiyo a ciki ko ku yi downloading. Da fari za ka zo ka danna filin search nan. Za mu gwada rubuta Bakori TV. Yauwa, kun ga yanzu ba tare da na shiga YouTube ba, na rubuta Bakori TV, amma ya kawo min abubuwan da ke ciki. In kun duba da kyau za ku ga Izar So episode 30-25. To haka ne, ko ba ka da YouTube application za ka je ka yi kallo a YouTube ba tare da ka shiga cikin YouTube din ba. To ‘yan uwa, an je nuna muku abin da ya kawo mu. To let's say for example, yanzu wannan bidiyo nake so in yi playing kuma in kalla wani abu daban, sai in zo in buɗe akan bidiyon haka. Na rage volume nan. Sai ka danna next, got it. Yauwa. To ‘yan uwa, ba nan ne application nan ya tsaya ba. For example, yanzu a ce wannan bidiyo na waka ne, na son komar da shi cikin waƙoƙi na. Kawai za ku danna alamun earphone da ke saman nan. Bayan kun danna, kun ga ko? Bayan kun danna sai ku zo ku danna nan save to MP3 na. Bayan kuna dannawa kan save to MP3 nan, zai koma cikin waƙoƙinka. Amma mu da yake wannan ba waka ba tare da mu yi ba. And then kuma misali a ce yanzu ka yi play na bidiyo, kana so bidiyon ya yi sauri domin akwai abun da ake so ka je ka yi. Kawai abun da za ka yi, za ka ga speed. A ƙasa nan za ka ga speed. Sai ka zo ka danna a kai. Bayan ka danna sai mu gwada sa wannan. To yanzu za ku ga bidiyon da sauri yake yi. To ‘yan uwa, an nuna muku abin da ya kawo mu takanas. To yanzu let's say yanzu kana so ka kalla bidiyo na kuma kai wani abu daban a lokaci ɗaya. Kawai abin da za ka yi, ka zo ka danna nan. Ku zo ku danna nan, ƙarƙashin nan. Yauwa. Bayan kun danna, kun ga bidiyon ya buɗe a ƙarami. Yanzu za mu yi minimizing. Kun ga ko yanzu gashi, za ka ƙara shi kuma ka rage. To yanzu za ka shiga kowane application a wayanka. WhatsApp ne ko ina ne, ba matsala, za ka je ka yi wani abu daban kuma ka yi kallon nan daban.
Yanzu misali ace kana so ka ja bidiyo, za ka ga a nan an sa filin ja, in ka danna soja zai ja. Duka nan ne muka zo ƙarshen bidiyon mu, sai mu sake haɗuwa a bidiyo na gaba. Wassalam.